ka daga nan sai Ayuba ya zo mana da wannan zance. Kuma yarinya nan Atika yarinya mai hankali. Mai hankali yarinya, ‘yan manyan mutane yarinya mai kirki. Ba wannan kaka. Kawai da ke aka haɗa baki dai za a kashe ni. Kai, ka daina maganar nan, tana jin mu. Matarka tana jin mu. Ka tashi yanzu ka tafi ka je ka same ta. Wa? Kai, ba na son ɗiba albarka irin taka. Ka tashi na ce ka je ka ganta. Ka tashi! A'a! Jan ce mata ne. Ka je ka same ta. Ina maka magana kana ji na? Ka tashi ko kuwa? Ɗiba albarka? Ke haka miki. Ka ji yaro? Kai kanta ka banza? Ni za ka wa ɗiba albarka? Yawa. An da lafiya? Lafiya lau. Baiwar Allah, me yasa kika yadda aka aura miki? Umarnin iyayena na bi. Eh? Umarnin iyayena na bi. Kai baki da zaɓi? Zaɓin su ya fi nawa. Eh? Na san zaɓin su ya fi nawa. To kin san wa aka aura miki? Ban sani ba, amma tabbas na san ba su zaɓa min abin da bai dace ba. Fita za ka yi? Na ruwanki. Kana buƙatar wani abu ne daga gare ni? Koma me rike kayanki? Ko za ka yi wanka an kama ruwa? Ya? Yau ga 'yar agwagwa. Za ka yi wanka ne kama ruwa? Na ga wanka ne kama ruwa. Muga da ƙato.